Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad, jarumi a masana'antar Kannywood. A cikin wannan fim mai suna Gida Ɗaya na fito a Salim. A likita na fito a wannan fim ƙayatacce mai faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa tare da ilmantarwa. Don haka masoya na kudu da arewa, gabas da yamma ba sai na ce komai ba. Kullum cikin kawo muku sabo muke, yau magamai da sabo wanda aka yi masa aiki na ƙwarewa na iyawa. Ga jarumanmu kamar haka. Akwai Maharazu na cikin shirin daɗin kowa, Garba na cikin shirin daɗin kowa, ko in ce Faruku a duniya. Sannan akwai Hajiya Aisha Brigade ta cikin fim ɗin Kwana 90. Da sauran jarumanmu da kowa da komai, wannan fim ba abin da ya samu ka kashi domin duk duniya baki ɗaya. Kar ku manta da wannan tasha da za mu dinga sako muku wannan fim mai suna Gida Ɗaya. Gida Ɗaya TV, ka ɗauko wayar ka, ki ɗauko wayar ki, ku yi satin akan YouTube ku sa Gida Ɗaya TV, ku yi mana subscribing, bacin kun yi subscribing ku danna mana ƙararrawa. Da zarar mun saki abu za ku samu sabo akan wayar ku, wato notification. Don haka masoya kai har ma makiyan ban bar ku a baya ba, ku danna mana subscribing na wannan tasha mai suna Gida Ɗaya. Ana tare. Masoya yau likita ne, ana tare.